kika san ɗadan neman fitina. Su waɗancan wane ne da kuke yin magana, ɗaya kan ma na ga har karkata hular shi yake. Mai gida kai haƙuri gaba ban ƙara zuwa, daga laifin da na yi yanzu kai mini afuwa. To da zihirar da kike ki faɗan ke da suwa. Wasu ƙannena ne wanda na girma da yawa, tambaya ta suka yi wa ina inda nake. Daga nan ya suka ce ki faɗa mana in sani. Gaisuwa ce fa kawai ta irin wa da gani, gobe ma za ka ga sun zo mini nan dan muni. Ai ko zan banka da yaro sai ya tura gini, ko in watsa mishi ruɗe gaba bai ƙara zuwa. Mai gida dan Allah na tuba kai mini afuwa. To na ji na yafe amma yanzu me za ki dafa? Ga tukunya ga murhu je ka kawo a dafa, bani son kai fushi har kana canja sifa. Ki girkin nan in kin bada kura talaba, banda sisi yau kai tun jiya ma haka nake. Ke ina jin yunwa ba na tsoron rigima. Mai gida kai haƙuri yanzu dai za a gama, mai kake so a dafa asila na aduma. Ba ni san dambun nan wanda kike yi da rama. Haba annuri na mai kake so na yi ma. Na fi son makaroni dan gwata ga kwai da zuma, matukar zanga kan maganar za ta wuce. Mai gida baka kawo ba har kana wata magana. Ki girkin nan Allah ko ki tono fitina, koko in daga murya daga nan har Katsina. Gobe ki kara fita in na ce kar arina. Haka shine horon wacce bata jin magana, shekara ɗaya za mu yi nauyin gidan kanki yake. Mai gida in ya dawo a haɗa kai da suwa. Ni da wa za ki haɗa maza ki zubo mun da yawa, kin ga in na yi fushi na fuci ma da yawa. Matsalar ba gishiri ba magi ne da yawa. Nemi toka ki zuba mu haka yara.